ga gwanin miya bullo haziki uban dolo yawa cibiyawa shi muke kallo cibiyawa sai mu kokulo yawa shi namu ne mai san mu ne mai kishin mu ne mu dan wakili wamboyi kwarai muna a tafiyar kowa dai sarai mai gaskiya da bai kaunar mamure yawa akwan a tashi sai mu masu karkure aikin su ɓace sai ya kai har dare ya fito kuma furfuto shi aka ambato su ko su ɓace sai masu muciya domin kwa mun gane ba su da gaskiya wamboyi shi muke so baki daya a jam'iyya ta APC tsintsiya ga damuna duka mun shana sakon mu da lunguna cibiyawa mun amince maka tintini ka fito kawai ka kauda mana dan wani farin jini kake su ko bakin jini zancen kaɗai ake yi duka sansani mai kwarjini duka sun gani manya da kankani sabon bana sai mun ci uban wani da mun fito sai mi masu kwarjini yawa akwai jigajigan tafiyar har da ni su zan fado alhaji bako bawa mai kokari yawa alhaji bako darakta ne kuma mai shirye-shirye ne uban hikima sai audura baka fi su farin jini audura bombo ya hanta da jini jamilu shallati na siyin gaida kai yawa jamilu shalla baya jiji da kai yarda ukwalo akwai ka da haƙuri ka zumzuma madafar sukari siraja ado ciyaman har da kai ciyaman na faci dole na gaida kai alhaji bishir mai kan nasa da kai mai tan uba na zainab ai sai da kai alhaji usman baya yar kure sarkin dabino girma ya kure abu lawal wadata bai makuwa na ya ambato kowa ya fito yusuf bala ne da wakar yan maza wamboyi muna farar tafiya mu nasiru wamboyi zami ba fa yan yaudara ba ba bakar tafiya ba Allahu wallazi ne farko idan zan yi zance na kira ubangiji kusan babu wai nasara ce komai muke a kullum Allahu shi zai amince mun yi ko da yaushe garuruwa su yi ta karba ba bakar tafiya ba kai salati gun wanda shi ne ka zaɓa manzan mu shugaban mu lalle ko ya hanna zamba alai ka sa sahabbai ko dai ba za na ce ba ka sa da wambo ya Allah har da ni jalla rabba Yusuf Bala yake waka yan uwa kar ku damu angon
tafiya ba. Ita kwalliya ko ba ta yi ɗan Daudu bai zan mutum ba. Domin ko ya bace har yau bai kwama san kalar ba. Ba ku dakatar da shi wamboyi shi ne za mu zaɓa. Fito ba shi ba ku san da ba zai haye ba. Kula mu Baba kar tafiya mu Wannan sako da yaushe talakan mu kar da ya damu. Tuniyawa shi ne muke so ba 'yan yaudara ba. Baba kar tafiya ba. Kun san da damu sako a ina ai tafi mage. Tashin kiɗan kalangu wallahi ya zarce goge. Coge Nasiru adali ne ba zai ci kuma ya wuce ba. Baba kar tafiya ba. Alaka a samu riba kalwa ko ba a kureta. Nasiru wamboyi ta so haziki mai nagarta. Mun yarda mun amince maka jibiyawa dukanta. Ya kai mu canya ajewa. Baba kar tafiya ba. Mai kamar zuwa aka aike batun bai bace ba. Ita mikiya akwai hange babu wanda bai sani ba. Mai cika alkawal zami ba 'yan dorido ba. A jam'iyya ta APC ba 'yan yaudara ba. Baba kar tafiya ba. Tsiwa da haushin ka basi mun faɗa ka ji gyare. Kamshi ko ban faɗi ba kun san sai turare. Nasiru wamboyi zami al'umma ga mu jere. Domin ko mun gani Nasiru bai zo da yaudara ba. Baba kar tafiya ba. Nasiru wamboyi mai kishin mu ne da na gaske. Daga yanayin tafiya wallahi ba kai fatake. Majalisar jiha Nasiru kai ne za mu aike. In ya haye ɗaram in ba za ya je ya yi kurum ba. Na gode. Tsami da tsamiya kusan ni fa san ban kula su. Ina ala yanzu ma ina sha ta tilas na gamsu. Nasiru wamboyi taso su fito mun raka su. Kai muke jira Nasiru ba 'yan yaudara ba. Baba kar tafiya ba. Kamage ya riga ya waye batuna hakan ne. Mun gane su layin su 'yan handawa ne. Aniyar su babu kyau wurin nasu duk mai zaune. Nasiru wamboyi karɓa tunda su ba su yi ba. Baba kar tafiya ba. Masaru gwamna mai kishi dole ne in yaba ka. Mun mori gwamna mu katsina dole ne mu bi doka. Aika ke ta yi birjet gwamna sai na ishe ka. Wamboyi shi da gwamna wallahi ba sa rabewa. Baba kar tafiya ba. Alhaji Ɗahiru Mangal ka zan masu kwaro. Da ka fito a fili zaki kana fasa taro. Alhaji Ɗahiru Mangal ka zarce su jauro. Jiniya
ba. Nasaruwan boyi zane ba fa yan yaudara ba. Alhaji Sani Jebi Daura mun san ba irin ka. Muna farar tafiya mu. APC ciyaman fati rike martabar ka. Baba kar tafiya mu. Shugaba na jam'iyya Jebi mun yaba ka. Boyi shi za mu zaɓa. Nasaruwan boyi ya ce Daura zai ishe ka. Muna farar tafiya mu. Baba kar tafiya ba. Nasaruwan boyi zane ba fa yan yaudara ba. Cigari na Musawa zaki ba ka tsoro. Muna farar tafiya mu. Rikirkita su dan baiwa gwanki ba su tsoro. Baba kar tafiya mu. Abubala na Musawa kai ne ka ci taro. Boyi shi za mu zaɓa. An tajiri da wamboyi babu wanda zai raba ku. Muna farar tafiya mu. Baba kar tafiya ba. Nasaruwan boyi zane ba fa yan yaudara ba. Sakatare na jam'iyya kai ma na ishe ka. Muna farar tafiya mu. Alhaji shi itu jajirtacce na yaba ka. Baba kar tafiya mu. Wamboyi za ya kai ni gidanka na an so fa zakka. Boyi shi za mu zaɓa. Alhaji shi itu ku ne namu ba yaudara ba. Muna farar tafiya mu. Baba kar tafiya ba. Nasaruwan boyi zane ba fa yan yaudara ba. Wannan rabul sa da soli ai kai ka yi zarce. Muna farar tafiya mu. Ka zarce kai ta yi kibiya wa duk mun amince. Baba kar tafiya mu. Alhaji Bishir dan gwata kai ma ka yi zarce. Boyi shi za mu zaɓa. SA na gwamna mun gode sai dai mi maraba. Muna farar tafiya mu. Baba kar tafiya ba. Nasaruwan boyi zane ba fa yan yaudara ba. Aminu dan waliki yana cikin tafiyar mu. Muna farar tafiya mu. SA ne na gwamna yana kula daga haƙin mu. Baba kar tafiya mu. Aminu dan waliki ka zama uba jami'ar mu. Boyi shi za mu zaɓa. Wai da ne abun ka sai ka yau tafiyar shi. Muna farar tafiya mu. Baba kar tafiya ba. Nasaruwan boyi zane ba fa yan yaudara ba. Muna farar tafiya mu. Baba kar tafiya mu. Nasiruwan boyi za mu yi ba fa 'yan yaudara ba. Muna farar tafiya mu. Baba kar tafiya ba.